yanda ake trading based on price action after this candle. Idan na samu rejection zan tafi da bias, market ya kasa an samu rejection a tafi da bias anan. Anan ma mun samu change of polarity ne bayan market ya zo mun resistance level, ya breaking din resistance din, market ya kasa juya daga resistance level din da ku gani. Ga resistance level ina market ya zo wajen gashi nan da karfi da yazo sai kaman zai juya sai kasa after this candle bayan market ya dawo sai na samu rejection sai na tafi da bias. An samu change of polarity kenan, resistance ya koma support level sai sana tafi da bias. Kun ga yanda bias ke pushing da karfi. Sannan wanda yake so ya join din ma Telegram, akwai link a bio na, idan ka shiga zai kai ka Telegram channel din mu direct. Sannan duk wanda yake son amfani da wannan broker idan ya register da link ina zai samu 200% bonus a deposit din da ya kai $50, sannan zai samu risk free code na $10. Sannan idan kana so ka ringa trading based on price action kamar yadda muke yi, akwai hausa trading course mu na price action, shi ma link din yana bio na. Gashi na wannan kun gashi na ya ba mu riba, so aka ake trading based on price action.